إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بينك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادو أن مسلاتي من البركة مسجد الممتاز دكينا غورغو ماري أغاري ميدوغوري يوم منا يمتشن lahadi 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 wanda ya zo daidai da 15 ga watan 6 miladiya ta 2025 majalisin mu na karatun littafin al-aqidatul wasitiyya na babban malamin Sheikh Ibn Taymiyyah zamu tashi ithbatu sifatul qadami war rijli lirrahman bayani da za su tabbatar mana da siffar duga-dugi da kuma kafa ga Allah madaukakin sarki duk ran da muka zauna zamu yi magana akan wani abu na sifar Allah madaukakin sarki akwai ayat da muke fada da take tabbatar da wannan sifar ita ce ayar laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir Allah madaukakin sarki babu wani abin da ke kamanceceniya da shi Allah madaukakin sarki mai cikakken ji ne kuma mai cikakken gani ne cewan Allah madaukakin sarki na da didduga digi Allah na da kafa bai nuna cewa irin naka ne ko yayi kama da naka amma tunda Allah madaukakin sarki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa Allah yana da abin da yafi samun makwancin hankali shine ka yadda Allah yana da shi yaya kala sai yake ba mu sani ba tunda Allah bai gaya mana ba annabi bai faɗa mana ya yake ba amma Allah ya ce akwai annabin ya ce akwai shikenan mun yadda samina wa ta'ana Allah mun ji mun yi biyayya mun yi mun ji da'a shikenan ya yake ba mu sani ba ya yanayin sa yake ba mu sani ba Allah bai gaya mana ba annabi bai gaya mana ba amma dai ya ce mana da shi wannan dole mu yadda wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tazalu jahannamu yulqa fiha jahannama ba za ta gushe ba ana ta zuba mata ababan da za a zuba a cikinta Allah madaukin sarki ya gaya mana ababan da za a zuba a cikin jahannama Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara makamashin jahannama sune mutane da kuma duwatsu mutane za a dinga zubawa a cikin jahannama kuma a dinga zuba duwatsu wayannan sune za su zamanto makamashin da za a kunna wutar lahira da shi malamai suka ce yadda Allah sarki zai kunna wutar lahira shine idan aka zuba duwatsu a cikin wutar jahannama duwatsun suka koma garwashin wuta da kuma sai a biyo bayan duwatsun da mutane idan aka zuba mutane aka zo mutane suka shimfiɗa akan duwatsun to kuma sai a ƙara biyo bayan mutanen da duwatsu idan aka zuba duwatsu kuma su ma suka koma garwashi kuma sai a biyo bayan wannan duwatsun da mutane haka Allah madaukin sarki zai kunna wuta wasu malamai kuma suka ce a cikin wutar akwai duwatsun dama mutanen ne za a zuba su akan duwatsun a lokacin duwatsun sun riga sun zangarwashin wuta malaman da suke ganin duwatsun zuba su za a yi ba a ciki suke ba sun kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda wata rana ana zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ji wani ƙara dirim haka hankalin sahabbai ya tashi garin Madina ya dau dumi kowa ya kidimi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya kwantar da hankalinsa wani wawa keken dutsi ne aka jefa shi daga bakin gabar jahannama yana ta tafiya a cikin ramin jahannama bai isa ƙasan jahannama ba sai yau yayi tafiyar shekara 70 tafiyar shekara 70 yayi sannan ya je karkashinta wannan diransa a karkashinta ne kuka ji wannan karan wannan hadisi ya nuna maka kenan duwatsun zuba su za a yi
shi yasa malaman da suke ganin zubawa za a yi suka fi karfin hujja suka fi karfin dalili da haka manzo Allah yake cewa Allah ba zai gushe ba yana ta zuba duwatsu a cikin wuta ana zuba mutane dama Allah ya laƙo cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in Allah ya ce wallahi na rantsi tabbas Allah ya ce sai na cika jahannama da mutane da aljanu Allah ya ce wannan na riga na yi rantsuwa wallahi sai na cika ita da kanta jahannama idan aka zuba ya ce rabbi hal min mazid za ta ce shin ya Allah akwai ƙari ne ya Allah akwai ƙari ne Allah akwai ƙari ne haka za ta dinga ce Allah akwai ƙari a ƙara min ya Allah a ƙara min ya Allah manzo Allah ya ce hiya taqul jahannama na cewa hal min mazid Allah akwai ƙari hatta yada rabbul izzati fiha rijlahu har sai Allah madaukin sarki ya dauki kafarsa ya daura wa jahannama wanda yake na maka adalcin Allah da wuta da aljanna Allah ya yi alƙawarin su ya cika su alƙawarin Allah ne Allah ya ce na yi alƙawari sai na cika aljanna na alƙawari sai na cika wuta ita aljanna idan an gama shiganta gaba ɗaya mutumin da ya shiga na ƙarshe ya gama shiganta filaye da gidaje maka lafta za su rage a cikin aljannan babu wanda za su shiga empty gidaje ne empty babu mutane a wajen aljanna Allah zai halicci mutane su wannan ba 'ya'yan annabi Adam bane haka Allah zai halicce su a wajen aljanna ya zuba su a cikin gidan aljanna su cika ce gidan da ya zama empty kaga Allah ya cika aljanna kamar yadda ya alƙawari ita kuma wuta idan ta fiye kuka tana ƙugi Allah a ƙara Allah a ƙara Allah babu ƙari ne Allah ban cika ba Allah ba zai halicci halittu a waje ya zuba a cikin wuta ba Allah sai ya ɗauki ƙafarsa sai ya ɗaura mata wa fi riwayatin alaiha Allah zai ɗaura ƙafarsa ne akan jahannaman qadamahu fayanzawi ba'daha ila ba'din sashin wutar na Facebook zan sanya kama sashin wutar sai ya shiga cikin sashi sai ya shiga cikin sashi da haka sai ta nade a waje daya ta cakuɗe a waje daya wannan ya shiga cikin wannan ya shiga cikin wannan kamar yadda ka san misali da aka samu karmami ko aka samu itace aka cusa sashi a cikin sashi za ka ga wani bangare ya shiga cikin wani bangare to wutar sai ta dunkule a waje daya sashin ta shiga cikin sashi sashin ta shiga cikin sashi fataqulu qaq sai da ce ya Allah ya isa ya Allah ya isa ya Allah nan ne zai sa jahannama ta yi shuru amma ba dan haka ba za ta yi ta damun Allah a ƙaro Allah ban cika ba Allah akwai waje Allah har yanzu sashi na cin sashi Allah a zuba mun mutane Allah a zuba mun duwatsu ababan zuba mun kuma sun ƙare to Allah sai ya ɗauki kafarsa sai ya ɗaura mata daga nan jahannama sai ta yi shuru wannan yasa malamai suka ce jahannama halitta ce kuma tana magana bilisanil maqal jahannama halitta ce cikin halittun Allah kuma tana magana da magana harshen da ana ji a saurara a fahimta in ba dan halitta ba ce ga ba za ta san cewa akwai waje ba za ta san cewa tana buƙatan ƙari ba za ma ta yi magana a ji ba Allah ne ya ba ta dama ta yi magana kamar yadda Allah yake ba wa kowane abu dama ya yi magana yanzu haka kuma tana nan Allah wa sarki ya halicce ta wani ce a gidan ahlus sunna tana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dogon hadisin sahih bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tambayan sahabbai yace shin a cikin ku akwai da ya mafarki kaidan manzon Allah shin ya akwai da ya mafarki sai ya fada manzon Allah mafarkin annabi sai ya fassara masa wata ne manzon Allah ya tambayi sahabbai yace shin a cikin ku akwai da ya mafarki sahabbai suka yi shiru can daga baya suka ce ya manzon Allah babu wanda ya mafarki cikin mu annabi to ni yau na yi mafarki manzo Allah ce na gani mala'ika ya zo ya dauke ni yayi tafiya da ni a wannan tafiyar ne manzo Allah ya ga yadda ake azabtar da masu cin riba yadda ake azabtar da kaza yadda ake sa har manzo Allah ya ga wuta ya ga aljanna manzo Allah ya ce na leka wuta faraitu akthar ahliha an-nisa manzo Allah ya ce sai na ga mafiya yawan wanda suke cikin wutan mata ne sai na leka aljanna na ga mafiya yawan aljanna talakawa ne ba masu kuɗi ba wata mata ta ce ya ma'aikin Allah matan da suke wutan da yawa me ya kai su ga wutan manzo Allah sai ya ce
bi kufrihinna saboda kafircewa da suke da butulcewa. tace ayakfurna billah, ya ma'aikin Allah suna kafircewa Allah ne? Manzo Allah ya ce yakfurna al-ashir, suna butulcewa zamantakewar aure ne. Manzo Allah ya ce law asanta ila idahunna dahr, in a ce da zaka samu matarka ka kyautata mata tsawon rayuwarka, rana ɗaya idan ta ga abin da bai mata ba tare da kai sai ta ce me ka taɓa min dama, me kake min dama a zaman mu da kai. Butulce wanda ta maka din nan na kwana ɗaya shi ya barar da ladan da ta jima tana maka biyayya, kuma Allah ya ce sai ya sa ta ausa wannan sanadiyar wannan butulce wanda take maka. An gane wannan ya kai mata da yawa wuta. Da haka Allah madaukin sarki ya tabbatar da wuta na nan ta wannan hadisin. Riwaya ta biyu suke tabbatar da jahannama na nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shtadda al-haru fa abridu bis salati. Manzo Allah yace idan zafi ya tsananta ku sanya sallolin da kuke yin su da rana a zahar da la'asar. Manzo Allah yace fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, saboda tsananin zafi da kuke ji din nan annabi na daga cikin numfasawa jahannama. Idan kaga ana zafin da yanzu muke cikin nan ya hana ka bacci ka ta kwara ruwa a jikinka, ba jahannama bane, numfashinta ne kadai wannan zafin. Ka kaddara in a ce da jahannama aka samu ta ina zai fara, tazara tsakanin ka da ita kuma kilomita miliyan nawa ko biliyan nawa, amma numfashinta ya fitine ka. Hujja ta ku da ke tabbatar da jahannama na nan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah yake cewa lokacin da Allah madaukin sarki ya halicci aljanna, nada Jibril, manzo Allah ya ce sai Allah ya kira malaika Jibril ya ce ka je ka ga wani lambu da na halitta. Malaika Jibril zai zo ya ga wannan lambun, aljanna kenan, gida iya gida, morewa iya morewa, alatu iya alatu. Sai malaika Jibril ya ce ya Allah, ai babu wani bawa cikin bayinka da zai ji labarin wannan gidan face sai ya shiga. Sai Allah ya ce to babu laifi, koma yanzu ka gan shi. Malaika biyu zai koma ya ga aljanna, sai ga an kewaye ta da ran dan adam baya so. Sallah, azumi, azkar, karatun Qur'ani, biyayya ga iyaye, kaza abubuwan da dan adam baya so na ibada, tashi sallan asuba, tashi qiyamul layl, duk da shi aka kewaye aljanna kuma ran baya so. Malaika Jibril sai da ya ce ya Allah, ai ko yadda ka kewaye aljanna da abawan da ran mutane baya so, ina tsoron kar ma a rasa wanda zai shige ta. Sai Allah ya ce to akwai wani waje na halitta shi ma je ka gan shi. Malaika Jibril sai ya je ga wuta, sai ce ya Allah ba wanda zai ji labarin wannan ramin da ka halitta face sai ya guje masa. Sai Allah ya ce to kuma yanzu ka sake ganin sa. Sai ya koma ya sake ganin ramin wutan, sai ga an kewaye wutan da abin da ran me yake so. Ƙarya ne, wani gulma ne, dan zina ne, wani dan caca ne, dan wani ababan sabon Allah, ga manan diran me yana so ayi ko da su aka kewaye. Malaika Jibril sai ya ce ya Allah ina jin tsoron ku ya zama anya cikin bayan kama akwai da zai tsallake bai shiga wannan ramin ba kuwa, saboda ababen da duk ranmu yake so shi harkan wuta ne. Wannan kage kara tabbatar da wuta na nan. Da aka da hujjoji barjak da malamai suka tabbatar cewa wuta tana nan, kuma tun da aka halicce ta nan ci take, ba ta tsaya da ci ba. Babu ran da za ta tsaya da ci sai ran da aka tashi kiyama, babu ran da za ta tsaya da ci har a tashi kiyama kai. Aka tashi kiyama a zuba mata mutane ta ƙara ruruwa ta ci gaba da ci. Allah ka tsaye muka saba dan wuta nan. Allah ka saba dan wuta nan. Ibn Taymiyyah sai sake babu yace sifatul kalam min as-sunnah, sifar da ke tabbatar da Allah madaukin sarki na magana. Wa qawlu sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana cewa yabna Adam, ya Adam kai. Allah ya ce ya kai Adamu. Wannan ana magana Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fa yaqulu Annabi Adam sai ya ce labbaika, amsawa gare ka, wa sa'adaika da kuma neman taimako da agajinka ya Allah. Allah ya kira Annabi Adam ya ansa. Sai ce amsawa gare ka ya Allah da kuma neman taimakonka da agajinka. Fa yunadi bi sautin, Allah sarki sai sa ayi shila da wata murya, inna Allah ya amuruka. Sai ya ce ya Adamu, Allah yana baka doka, Allah yana umartanka an takhruja min zurriyyataka ba'athan ila an-nar, a cikin zurriyarka ka cire tawagar wuta, tawagar da za su tafi wuta. Ibn Taymiyyah ya dakatar da hadisin annan, amma manzo Allah ya ga wani karashin hadisin, fa yakhruju min kulli alfin 999
a kowane ƴaƴan annabi Adam guda 1000 zai cire 900 guda 999 su za su tafi wuta, ɗaya ne zai tafi aljanna. A kowane ƴaƴan annabi Adam in ka kirga 999 wuta za su tafi, ɗaya ne zai tafi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da sahabbai wannan hadisin, hankalin sahabbai sai ya tashi, suka ce ya ma'aikin Allah, to an dai haka ne kenan wane ne wannan mutum ɗayan? Tun kai ka san in dai za a yi 1:999 ratio, aljannan za ta ƙare ba ta zo kanka ba, a cikin sahabbai kadai za su cinye aljanna. Duk yawan mutane iya sahabbai a nan aljanna za ta ƙare, ba maganar su mu kuma su malam Usman su man gambo, ba mu san kuma wani hali za mu samu kanmu ba. Sahabbai hankalin su ya tashi. Manzo Allah ya ce ba abin da Allah yake nufi shine ba da ku za a cika wutan ba. Ya juju wa ma juju ƴaƴan annabi Adam ne. Ya juj ma juj ƴaƴan annabi Adam ne ai. Su ne za a dinga ɗauka guda 999 a zuba a wuta, sai a ɗauki musulmi mumini guda ɗaya a sa aljanna. Da haka za a yi lissafin. Idan suka ƙare sai a dawo kan Yahudu, a dawo kan Nasara, a dawo kan mushrikai, a dawo kan arna, a dawo kan maguzawa da duk wanda ba su bauta Allah ba. Da haka lissafin zai tafi, a dinga ɗaukan 999 a kai wuta, ɗaya ya tafi aljanna, 999 su tafi wuta, ɗaya ya tafi aljanna. Haka za a dinga yi har a gama lissafin shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka ya ga hankalin sahabbai ne ya fi firgita, hankalinsu ya tashi. Manzo Allah ya ce abushiru albishirinku. Manzo Allah ya ce ku ne 1/4 aljanna. Sahabbai suka yi kabbara. A cikin aljannan an raba gida 4. Al'ummar manzon Allah su ne 1/4. Sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ya ce ku ne rabin aljanna. Sahabbai suka sake kabbara. Manzo Allah ya ce ku ne 3/4 aljanna. Sahabbai suka sake kabbara. Wannan hadisin yana da daɗi. Tun daga annabi Adam, ƴaƴansa, annabi Nuhu da zuriyarsa, annabi Musa, annabi Ibrahim, annabi Yusuf, annabi Yaqub da tawagarsa, da kowane annabi da tawagarsa, a ce idan an shiga aljanna, total population na ƴan aljanna idan ka raba gida 4, al'ummar manzon Allah mu muka cika so 3 cikin 4, ai ruwa ta sha. Alhamdulillah, ruwa ta sha. Yasa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Da haka ku ne yafi alkhairin al'umma da aka ciro da ku ga mutane, kuna umarni kyakkyawa, kuna hani daga mummuna. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin da yafi kowane annabi albarka cikin dukkan annabawan Allah, kuma yafi kowane annabi tarin mabiya. Wannan yasa tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafi kowa yawa cikin aljanna. Kowane annabi ana turo shi ne zuwa ga al'ummarsa su kadai, amma mu fa an turo mu ne zuwa ga an turo manzon Allah ne zuwa ga dukkan yan adam. Annabi Nuhu zuwa mutanensa aka tura shi, annabi Salih zuwa mutanensa aka shi ya qaumi wa ya qaumi wa ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku mutane na. Kun tuna? Amma manzon Allah fa shi an turo shi ne zuwa ga dukkan al'umma. An gani? To da haka Allah zai ce ya Adam ka ce tawagar da za su tafi ta cikin zuriyarka, sai ya inga cirewa ana tura su ta. Wannan haka ubangiji ya ga dama da adalcinsa. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. Manzo Allah ya ce babu wani mutum a cikin ku, babu wani dan adam, babu wani a cikin ku face ubangiji sai yayi magana da shi baki da baki, kai da Allah. Laisa bainahu wa bainahu turjuman. Manzo Allah ya ce tsakaninka da Allah babu dan tafinta. Kai da Allah za ku yi magana baki da baki, babu mai fassara maka maganan Allah, ba mai fassara Allah maganarka. Kai da Allah za ku yi magana. Manzo Allah ya faɗa mana yadda abin zai kasance. Annabi ya ce Allah madaukakin sarki yana da wani kunuf, yana da shamaki, dan wani makewayi da zai dinga ganawa da mutane one by one.
ba za ka bi ɗanka ba, ɗanka ba zai bi ka ba, hasali ma babu kai babu ɗanka. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Allah ya ce ranar da mutum zai gujewa mamarsa, ya gujewa babansa, ya gujewa dan uwan shi, ya gujewa iyalinsa. Allah ya ce kowa ta kanshi yake yi, kowa yana yi ta kansa ne kawai, babu wani magana wannan san wannan fala an sawa bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Allah ya ce a ranar kiyama babu dangantaka, ni da kai ban san ka baka san ni ba, ɗanka baka san shi ba, ɗanka bai san ka ba, kai ma baka san ɗanka ba. Allah ya ce kuma wallahi sa'annan babu wani magana wani ka tambayi wani hali ake ciki ne, to ya labarin su wani, labari ba a lahira bane. In kaga kana maganan wai a lahira kana tambayan ya labarin su wani suna wani matsayi, mafarki ne, farka. Wallahi alazim a lahira Allah ya ce wala yatasaaluna, babu wani wanda zai tsaya yana tambayan wani. Saboda ina ma ka samu daman yin magana, Allah ya ce fala tasma'u illa hamsan, a filin kiyama babu abin da zaka na ji inji Allah sai gunnani kawai, kowa kuka yake inji Allah, ba wanda isa ya shiru, kowa kuka yake. manzo Allah ya ce kowa yana kuka, Allah ya ce kowa yana kuka, annabawa kuma ya ce rabbi sallim sallim. Annabawa ne kawai suke da daman su roki Allah su ce ya Allah a sassauta, Allah a sassauta wa bayi. Annabawa ne za su dinga Allah addu'a, suna roƙon Allah, suna Allah magiya, suna Allah a sassauta. Allah sa amma kai ka isa ka roki Allah a sassauta ma? Baka isa ba, baka da wannan bakin. Kuka ne kawai lamarinka, kuka ne kawai lamarinka. Allah ka sa mu je a sa'a. To Allah zai kawo ka cikin wannan shamakin kai da shi. Manzo Allah ya ce zai tunatar da kai da abin da kai. Zai ce maka wani ka tuna rana kaza, karfe kaza a waje kaza kai kaza. Shi kwarai ya Allah nayi. Karfe kaza, rana kaza a waje kaza kai kaza. Ka tuna? Ka ce kwarai Allah na tuna nayi. A rana kaza ma karfe kaza a waje kaza ma kai kaza. Da'a duk Allah zai tuna ma, sa'o duka Allah zai tuna maka. Manzo Allah ya ce akwai bawan da hatta idza zanna annahu qad halaka, a yadda ubangiji ya dinga masa lissafin keke da keke zinuban shi sun yi rinjaye, ya gama tsammanin cewa wuta zai tafi. Allah zai ce in yi karsatartuka fi duniya. Ka san a gidan duniya ba wanda ya san kai wannan abin ko? Daga ni sai kai kawai laifin, ba wanda ya sani ko? Na rufa ma asiri a duniya. Sai ka ce kwarai ya Allah. Sai Allah ya ce to yanzu ma yau ma zai rufa maka asiri, je ka shiga aljanna. Sai a ce next mutum ya taho. Amma wannan tambayan ma manzo Allah mai yace man nuqishal hisaba azziba, dukkan mutumin da Allah ya kira shi ya kebe shi da shi ya masa lissafin keke da keke ko ba azabtar da shi ba, iya wannan tambaya ta ishe shi bala'i. Kana zaune a gidanka aka ce CID sun zo neman ka, ka je zaka ansa tambayoyi. Ai ranan in baka dawo ka kwana ba iyalanka ba su yi bacci ba. Gashi dai ba duka ba zagi, tambayoyi ko zaka ansa, amma kai ma hankalinka ba zai kwanta ba, su ma hankalinsu ba zai kwanta ba. Tambayar duniya ma na 'yan sanda ya hana ka kwanciyar hankali, ballantana tambayar da kai da Allah kuke magana. Ba fa kai da mala'ika ba, kai da Allah. Kuma wallahi manzon Allah ya ce kowa ne sai Allah ya wannan magana da shi, kowa ne, ba wani ka ce wa ni banda ni, ka isa sai ka zo. Ba dai ka zo duniya ba, ba dai ka Allah da'a ba dai ka Allah sabo ba, to akwai bukatar zai check and balance compulsory. Ba wani option A B C, option A ne kawai compulsory, kowa sai yayi, kowa sai ya ji. Manzo Allah ya ce ubangiji zai tambaye ka, babu dan tafinta tsakani. Idan ka yi sa'a ayyukanka sun yi rinjaye kyawawa ka tsira, ko ka yi sa'a ka dace da rahmar Allah ka tsira. Idan baka bi Allah mai kyau ba, baka bi Allah mai kyau ba, baka bi Allah mai kyau ba, ka biyo son zuciya da abin da zuciya ke gaya maka, wallahi tallahi yadda ka biyo son zuciya za ka ga bacin zuciya a lahira. Ka'idar kenan, son zuciya bacin zuciya. In dai ka biye wa son zuciya, duk abin da shedan ya gaya ma za ka yi, abin da zuciya ta gaya maka za ka yi. Afa man ittakaza ilahahu hawahu, wanda ya dauki zuciyarsa ita ce Allahnsa, ta ce yayi ya bari, to zai ga bacin ta ko a lahira. Allah ka sa muna cikin masu tsira, Allah ka sa ba mu cikin wanda zaka azabtar. Malamai suka ce shi mai turjuman, duk mutumin da zai tafintan yare zuwa yare,
ana buƙatar sai ya cika sharuɗa guda uku. Idan bai cika ba bai halatta ya turjuman, bai halatta ya tafinta ba. Na farko ya zama yaren da yake ɗaukan saƙon ya isar ya iya yaren ɗaukan, yaren da yake isarwan ya iya yaren isarwan, kuma ya zama yana da amana. Babarbare da bafulatani ne za a yi cinikin ɗan akuya, shi babarbaren baya jin fulatancin, shi bafulatanin baya jin barbarcin, kuma ga ɗan akuya babarbare ya gani zai siya a hannun bafulatani, da bafulani suke da dabba, yana so kuma bai san yaren shi ba, sai aka samo wani mutumin da yana jin barbarci yana jin fulatanci. Sharaɗi shine ya zama kar yaren da yake ji na barbarci da fulatanci zama kane-kane, ya iya barbarcin ya iya fulatancin, kuma kada ya zalunci babarbare, kada ya zalunci bafulatani, ya yi adalci, ya tuna cewa zancen da yake tsakaninsu amana ne. Saboda sa ka da suka yi a tsakaninsu sun yadda da ba za ka cuce su ba ne, in za su ba su da saka tsakaninsu bai zuwa ce zo ka shiga tsakaninmu, amintuwa suka yi da kai, tunda suka amintu da kuma bai halatta ka cuce su ba. An gane, idan ka ci amanar su ka yi kabira cikin kaba'ir zunub, Allah sai ya hukunta ka. Da haka in ka san wannan yaran baka kware ba to ka ci a nemo wani, na kware a wannan ban kware a wannan ba, a nemo wani. Gaskiya yana da matsala ne, ba na taɓa iya riƙe magana in yi ta da gaskiya sai na ha'inci, fita a nemo wani. Da haka a lahira Allah zai yi magana, haka wanda yake tabbatar da Allah zai yi magana. Magana da Allah zai yi malamai suka ce masmo, ana ji. In ba a ji to me amfanin yin maganar? Za ka ji ko mafhum za ka gane maganan Allah. Wallahi malahaya za mu ji kuma za mu gane kuma za mu fahimta, kuma maganan Allah ana jinta da sauti, tana fita da harufa, amma sautin ba irin namu ba, harufan ba irin namu ba, amma dai kuma dole sai ka ji, kuma dole sai ka ba Allah ansa. Kowa zai shiga ya fito, kowa da duk wannan hisaban da za a yi, da na mizani, da na awun ayyuka, da na awun skeli, da na awun ka kai da kanka, duka Allah zai iya gama tsakanin ka ce kamar lokacin duniya daga fitowar rana zuwa faduwar daga fitowar rana zuwa kafin azhar, Allah ya gama. Kamar ka ce daga karfe 6 na asuba zuwa 12 rana, Allah ya gama hisabi. Yan aljanna sun tafi aljanna, yan wuta sun tafi wuta, an gama filin hisabi, babu kowa ya san matsayin shi. Yan aljanna sun shiga, yan wuta sun shiga, kowa ya san matsayin sa. Allah sai kin bawan Allah lokacin muna karatu gaban Malam Ibrahim ya ce kai, wato a cikin yan kasuwa ma fa akwai kes. Shi tunaninsa wai yana ganin jagwal da yake kan yan kasuwa ma yaushe za a gama da har za a zo a yi lissafin matsalolin mutane, a yi lissafin suwa ne, a yi lissafin suwa ne, a zo a gama a shiga manoma, a gama a shiga kes ɗin ma'aurata, a gama a shiga kes ɗin makwabci da makwabci, a gama a shiga kes ɗin kaza, a gama. Shi na ganin kamar yan kasuwa ma ya ce kai Monday market ma fa akwai kes. Kwakwalwashin da ta je Monday market, saboda shi Monday market da sani wani kes ya Monday market. In wasu kaje wasu kasuwannin Monday market da ba ta shago ba, na zai yi akan wasu kasuwannin ba Monday market da ba ta shago ba, haka ne, wasu kasuwannin Monday market da shago ba. To amma shi da yake abu kasan karkaramin sani hukumi irca da tace kunkumi. Sifatul uluwi wal istiwa min as-sunnah, sifar da za ta karantar da mu daukakar Allah kan bayinsa da kuma daidaitansa akan al'arshi daga hadisan manzon Allah. Allah ya dauka akan bayinsa, kuma Allah ya daidaita bisa al'arshin sa. Wannan ba magana ayoyi da muka a baya ba, wannan Ibn Taymiyyah zai kawo hadisan manzon Allah yayi. Qaulu sallallahu alaihi wasallam fi ruqyatil marid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake karantar da mu yadda ake mara lafiya addu'a. Mazala sai ce rabbuna alladhi fis sama'i taqaddasa ismuka, ubangijinmu shine wanda yake sama, in ji manzon Allah. Fis sama'i, Allahnmu da yake cikin sama, taqaddasa ismuka, sunayenka ya Allah sun tsarkaka. Amruka fis sama'i wal ard, amma umarninka yana cikin sammai da ƙasai, al'amarinka yana cikin sammai da ƙasai, kai din amma kana cikin sama. Kama rahmatuka fis sama'i, kamar yadda Allah sarki rahamarka tana sama, daga can take saukowa.
ij'al rahmataka fil ardi Allah ka sanya rahamarka ma a ban ƙasa ighfir lana hubana wa khatayana Allah ka gafarta mana manya-manyan laifuffukan mu da ƙananan laifuffukan mu anta rabbut tayyibin ya Allah kai ne ubangijin tsaftata anzil rahmatan min rahmatika Allah ka saukan mana wani jin kai cikin jin kanka wa shifaan min shifaika Allah ka saukan mana wata waraka cikin warakarka ala hadal waj'i fayabra bisa wannan jinya da ta afka wannan mara lafiya manzo Allah ya ce kuna masa wannan addu'a sai ya warki hadisi na da wani cikin sunan Abi Dawud hadisi na da rauni da haka amma ma'anar shi tana da kyau wannan hadisi yake tabbatar da Allah madaukin sarki na sama mun karanta ayi a baya da Allah yake cewa amintum man fis sama'i am amintum man fis sama'i yanzu shin kun aminta wanda yake sama ko kun yadda wannan wanda yake sama an gane ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u zuwa ga Allah ne kalmomi kyawawa suke hawa ake ɗaukaka kuma ayyuka nagari akai su zuwa ga Allah da haka Allah madaukin sarki sunayensa kuma sun tsaftata walillahi asmaul husna fad'uhu biha Allah yana da sunaye kyawawa in za ku roki Allah da wayannan sunayen al'amarin Allah madaukin sarki dokokin Allah suna zuwa daga sama kamar yadda kuma rahamar Allah tana ban ƙasa ubangiji na saukarwa bayan da ke ban ƙasa rahamar sa ga ta nan barjak ta ko ina rahamar iska muna shaka in ka wuce doran ƙasa sama kaɗan babu wannan iskar rahamar Allah na tsirrai gashi nan muna mura rahamar Allah na ruwan sama rahamar Allah ga ta nan ta kowace fuska sai ka ce ya Allah ka sanya rahamarka abin ƙasa ka gafarta mana manyan zinubai da ƙanana me yasa manzo Allah ya kawo maganan zinubai manya da ƙanana Allah ya gafarta kuma ga mara lafiya yake addu'a saboda duk lokacin da ga mutum bayi da lafiya zinubansa ne galibi suke ja masa jinya ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir galibi Allah yake cewa duk abin da kuka ya same ku na musiba Allah ya ce fa ma kasabat aydikum sanadiyar abin da hannunku suka tsuruto muku ne a hakan ma ba duk laifin ku Allah yake kama ku da shi ba wa yafu an kathir laifuka da kuke wa Allah Allah yana muku afuwa baya kama ku da su Allah yana yafe muku in a ce duk laifin da kai Allah sarki zai kama ka da shi azabtar da kai ai kullum muna cikin rashin lafiya sai na Bakar Siddiq wata rana an karanta ayar da ke cikin suratul baqara ayar dab amana rasul hankalin sahabbai tashi manzo Allah ya ce kwantar da hankalinku abinda Allah yake nufi da duk abinda kuka yi Allah sai ya hukunta ku akai yana fishe da irin rashin lafiya da jinya da kuke yi zaka yi rashin lafiya kawo Allah laifi ya hukunta ka akai wannan jinya tace hukuncin Allah sai kankare maka zinubanka ya yafe maka yasa anan ma ake cewa Allah ya gafarta mu mara lafiyan nan manyan laifukansa da ƙananan laifukansa saboda sanadiyar su ne wannan jinya ta afka mishi ya Allah kake hukunta shi anta rabbut tayyibin ya Allah kai ne ubangijin tsaftata ba ana nufin wai Allah ba shi bane ubangijin masu datti ba a'a sai dai wannan nufin ma'iyya khassa ce ba ma'iyya amma ba akwai ma'iyya khassa Allah ya zama yana tare da kai tarayya ta musamman akwai kuma tarayya ta gama gari wadda arni da kowa ma suna ciki da haka anan yasa ya ce ubangijin tsaftata ka daure ka zama mai tsafta yasa Allah yake cewa al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa ajrun azim ne ko karim ne Allah sarki yake cewa tsaftata maza na tsaftata mata ne ƙazantattun maza na ƙazantattun mata ne idan kaga kai ka zama mai tsafta bawan Allah na gari bawan Allah na ƙwarai ka zama mai tsafta ubangiji ba zai zalunce ka ya baka mace khabisa ƙazama ba Allah ba zai yi ba ba za ka je kuma ka gama ta'asarka ka karaɗe duniyan nan da abin da kake ganin kana so ka karaɗe ba rana ɗaya bayan ka gama ta'asarka kuma sai ka zo ka samu malamin islamiyya ka ce a duk makarantar ne duwa maka wadda tafi kowa tsafta a baka ka isa ka wa Allah wayo habba ka isa ka wa Allah wayo ka gama ta'asarka lokaci aka wa Allah wayo Allah baya bacci la ta'khudhu sinatun wala nawm
na ta baku labarin kes ɗin wanda ya ce matar shi bai same ta budurwa ba yi shi na tare zai Allah wayo shi ya yi abin sa ɓoye amma ya gama ta asar sa ɓoye sai ya zo ya auri mace da ya aure ta sai aka yi rashin dace sai ya same ta ba budurwa ba da ya same ta ba budurwa ba sai ta da iyayenta hankali shi bai yarda da ita ba shi kaza shi waye ya kiɗa masu duka to shi bai gane ba to shiya sai aka min tambaya sai na ce mishi to ni shi din mata ta nawa ya aura sai aka ce min ai ita ce matar shi ta fara budurwa ya aure ta sai na ce clean case ai kesin nan ba abin da ya kai shi tsafta tunda bai da mata ku tambaye shi yayin ya san budurci da ba budurci an gango ya kata ya san wannan tambayar kuma Sa'idu ha saurayi zai iya gane budurci da ba budurci ne ya isa ne ma duk bayan da zaka mishi wallahi bai sai gane ko sai gane man masiri wallahi ba zai yi ba bai sai gane ba tsohon kwano ne ko tsohon kwano bane a ya shigo a rigan mutanen kirki ya zai bata yar mutane suna iyaye ya sani yayi bayani zai wani kame ne shi kaga ka je karwan ka sai ku je ku zama auren ku tayi kai da ita duk masu matsala ne ku je ku rufa kanku asiri ku zama ku tayi na ta ne ya bayyana tunda ana ganewa kai naka da ba a ganewa ka je kai shu dan kar Allah ta rogar ma to ai aka maka aka tsaya aka duba nace ba wani abu da za a duba ka je ku zauna nace mace tana yin a musulunci duk barnar da mace ta yi in ta tuba Allah ya yafewa illal ladina tabu wa aslahu Allah ya ce in mutum ya tuba ya gyara Allah zai yafe musu ulaika yubillahu sayyi'atihim hasanat munanan ayyukan ma Allah duk zai goge su koma kyawawa amma kai ka bar tona fa kai dai a ji a cigaba da zaman aure Allah ya bada sa'a ba dai ba ciki yace ba ciki to shi kenan ka mai sa'a ma kai na to shine ai shi sa Allah ya ce al-khabithatu shi sa Allah ya ce az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan waz-zaniyatu la yankihu illa zanin aw mushhuri madhalika lil-mu'minin Allah ya ce mazinaci namiji bai auren mace sai mazinaciya mace ko mushrika arniya haka ita ma mushrika arniya ba ta aure sai mazinaci ko mushrikiya arni irinta Allah ya ce na haramta haka ga mu'minai mu'mini ba zai je ya aure Allah ba za ka tsara imaninka ka tsara al'aurarka kuma Allah ya zo ya dauko wata jagwalgwalo ya baka ba kai Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida Allah ya ce dukkan kasar da ta zama mai kyau Allah ya tana fitar tsirrai ne masu kyau wanda ta gurbace ta lalace Allah ya ce ba wanda take fitarwa sai da ta gurbacewa ita ma da haka koda ta tuba fa Allah madaukakin sarki za ka ga idan bawa tsararren bawa ne za ka ga ubangiji yana tsare shi zai nemo ta da bata da kirki sai abin ya zo duk ga Allah ya kawar sai abin ya rushe wallahi ina ruwan Allah kuma saboda Allah ya san ka tsare kanka sai Allah ba zai baka wanda za ku zo kuna rigima wata rana ba Allah ka ba mu nagari yanzu gashi zamanin tiyata zamanin matsa-matse zamanin magunguna zamanin sake-sake in ma ba Allah ya taimake ka ba sai ka je ka dauko abin kai tsammanin da gaske bane ashe gangan ne wallahi alazim ka duba surgeries da ake ta yi yanzu mana da magunguna da ake ta sha da wanda ake ta shashafawa da wanda ake ta sassawa mace ta zama kaman budurwa kai tsammanin gaske ne duk yadda aka yi a kaucewa Allah wallahi ba ya sa kaucewa Allah ba in Allah ya tsara abu a yadda Allah ya tsara haka Allah yake so ya ga abun wani bai isi ya tamfarin ba yanzu bari ba ku misali ku duba abin da yake faruwa da a fadar sarkin musulman Najeriya duk shekaran azumi sai an ce wani sai 30 ba gaske firgita mu ba a fito a ta bayani cewa ba zai yi a ga watan ba saboda ai ba za a haifi jinjirin wata ba shi tirani din ba zai faru ba ai kaza a ta mana bayanin lokacin da watan zai fito digiri kaza ne ba zai yi a ganshi da ido ba na'urawa ba za ta gani ba ko Saudiya ba za su iya gani da suke da na'uran wa telescope menene ba bar ma haka mana ba aka ta dinga samu sai mita 30 Allah madaukin sarki da yake ya tsara shi da tara zai abin ya rushe ko bai rushe ba to shi yasa shi Allah in ya tsara abu karka ce akwai wani concept da zaka daukan ma Allah da dabarunka da wayinka wallahi Allah ba zai bari ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala ta amanuni manzo Allah ya ce shin ba za ku amince da ni ba
wa ana aminu man fis sama'i manzala ce alhali ni amintacce ne a wajen wanda yake sama. Wannan hadisin ya inganta. Abin da ya faru shine sayyidina Ali yana kasar Yaman, annabi ya tura shi karbo zakka, sai ya kawo dukiyar gwalagwalai. Da ya kawo gwalagwalai mai dimbin yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba wa mutum hudu wannan gwalagwalan, da wani su hudu. To ka san dan adam da kuɗi, innahu lihubbil khairi, dan adam akwai san kuɗi. Da haka sai ake ta kuskus, annabi ya adalci ba ya zai ba wani su hudu kacal, ai mu ya kamata ya ba wa aka guni. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ala ta'amanuni, shin yanzu ba za ku amince min kan raban da nayi ba? Wa ana aminu man fis sama'i, alhali ni amintacce ne a wajen wanda yake sama. Idan Allah ya san ba zan yi adalci, Allah ba zai bani annabta ba. Abin da yin nan daidai ne. Kaga nan ma ya tabbatar da manzo Allah ya ce man fis sama'i, Allah yana sama. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wal arshu fawqa al ma'i, al arshin Allah yana saman wani wawa keken teku. Al arshin Allah na saman wani wawa keken teku, tekun da ba zai taɓa yiwuwa ka kwatanta shi ƙwarar ɗadam ta gane ba. Kawai ta ya ƙwarar da za ta gane? Annabi ya ce inda za ka ɗauki sama ta ɗaya, mun sha karanta hadisin nan, ka wurga cikin sama ta biyu kamar ka ɗauki ƙwanƙwalati ne ka wurga shi a filin ƙwallo, me zai tare? Haka sama ta biyu za ka sama ta ɗaya ka wurga cikin sama ta uku kamar ka ƙwanƙwalati ne a cikin filin ball, me za ta tare? To in za ka haɗa sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai gaba ɗaya ka wurga su a cikin filin ball, kaman ka wurga wankwalati ne a cikin filin kwallo. Haka idan ka ɗauki sama ta ɗaya da har zuwa ta sama ta bakwai ka haɗa su a waje guda ka wurga su a cikin al'arshi, kaman ka wurga su a filin kwallo, to fauka al'arshi saman kursiyu saman kursiyun akwai wani labcecen teku da ka sani. Shi yasa manzo Allah yake cewa wal arshu fawqa al-ma'i, al-arshin Allah kuma yana saman ruwan, daga kursiyu sai teku. Shi yasa Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyun Allah, kujeran Allah ta girmama sammai da kasai gaba daya. In za ka yi wa sama sammai dukkan su faci ta gefe ka hada su, ka jona da kasai ka musu faci, kursiyun Allah, kujeran mulkin Allah ta girme su gaba daya. Daga nan sai teku, mazala ya ce wani ruwa ne, teku ne a wajen. Daga nan sannan a je a samu al'arshi. Al'arshin shine gadon sarautar Allah, kuma babu alaka ta gangan jikin zatin Allah da ita al'arshin, babu. In Allah ya zauna ma kenan yana da bukatan wani abu masa amfani, babu. Wannan kuma kaga babu maganar ka fara tunanin kwatanta al'arshi ma da sama da ƙasa, idan ba sa'anninta bane. A hakan kuma fa Allah ya girma al'arshin. La ilaha illallah. Allah ya girma al'arshi. Ka gaya min wani kwatance za ma gane girman Allah to a kwakwalwa irin taka, da take da 62 terabyte suka ce ko 62 ko sai an da wani abu terabyte shine capacity na memory kwakwalwa dan adam. Ta yaya za ta gane girman al'arshin Allah? Ta yaya? Ba za ta iya ba. Girman duniya ma kasa gane ya ballanta na girman al'arshin Allah? Wa ya taba kara bangon duniya? Babu. In ka ce za ka ƙure duniya, in ka tafi ta gabar kana tafiya, lokacin da za ka ƙure za mu gan ka fito ta yamma ne kawai, automatic. Ƙarshen duniya ta nan shine farkon duniya ta nan ai. In kana tafiya ta nan ba tsayawa muna tsaya muna jiran ka, kawai za mu ka dawo ta nan ne. Kai wallahi ko ba za ka kai kwana ba, kai ba za ka kai kwana ba, ba za ka kai kwana ba. Kamar kana tafiya akan wannan ba cycle ba. In yanzu kana tafiya akan wannan abin a tafiya normal, ai wannan dan tudun da yake kan wannan gidan gilashin ai ba za ka na jin shi ba, haka ne? Yanzu idan kana tafiya da mota ka hango hawa daga nesa, lokacin da kan hawan ai baka ganin hawan, so da kana kan hawan ai. Duniyar nan kaman kwalla take, to girman ta yasa kake ganin ta kaman flat, amma ba flat bace, cycle ce. To yasa yanzu ka fara tafiya a nan din duniya, to kana tafiya ai haka zaka yi, zaka dawo nan ne ai. Yanzu kudatul ard, malamu sun ce tun kafin turawa su je su hau
duniyar wata su hango duniya cycle ce malam musulunci ash-sha'rawi a cikin mujatul qur'an yayi manganu da yawa kan kurawatul ard yanda duniya gaba ɗayanta kwarkwarce kaman kwallo to shi yasa manzo Allah ya ce wallahu fawqa al-arshi Allah kuma yana saman al-arshi wa huwa ya'lamu ma antum alaihi Allah ya san abin da kuke kai Allah yana saman al-arshi Allah al-arshi ruwa kursiyu sammai duk abin da muke yanzu Allah ya sani abin da ma nake riya cikin zuciya ta da kira Allah ya sani ni yanzu Malam Usman da ke kusa da Alimadu bai fa Alimadu kusa da Allah ba Malam Usman bai fa Alimadu kusa da Allah ba Allah ya fi kusa da Alimadu akan Malam Usman shi yasa qissar Khawla bintu Tha'laba ayatul abuna suratul mujadala ya tabbatar maka haka Aisha tace Khawla ta zo gidana ta kawo karan mijinta ya awaita budurwa ya tsufar da ya shaifa masa yara ya zan ba za ta yi amfani ga kowa ba sai ya zo mata zihari in miji yau mata zihari a da yace in na sa'ad da ke kamar na sa'ad da mahaifiyata shi ba zai ƙara zaman aure ta wani ma ba zai ƙara aurenta ba kaji mugunta har abada haka za ta mutu shi ba aurenta ita da shi aure ya ƙare kuma wani ma ya haramta wa wani ya haramta wa kansa ya haramta wa wani to shine Khawla ta kawo ƙarar mijinta tace ya ma'aikin Allah kaga mijina ya aure ina budurwa da kyan jikina na haifa masa yara cinya ta ce wajen zaman su mama na ne abin shan su sun tsufar da ni ya tsufar da ni yanzu kuma ya zalla ya zo ya mun zihari to ina zan je mazalla ya so sai ki je ki haƙuri ki samu ki zauna tace aya manzon Allah ni dai a san yadda za a yi ba fa inda zan je a san yadda za a yi dan al'amarin ya kamata a duba annabi yana cewa to ta je ta ba damuwa in akwai wani abu ya zo na aya sai kira ta ce aya manzon Allah ni dai gaskiya ina ga manzo Allah a duba da lamarin nan tana ganin wato rayuwarta kaman ta zama ba ta da wata alƙibla na yadda ta zama Aisha tace tsakanin mu da su akwai danga ba ni ma jin me take faɗa sosai ina jin magana daya dan su suke da manzo Allah a take kawai sai manzo Allah ya fara zufa ya fara gumi Allah da ke saman sama Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir Allah ya ce hakika Allah ya ji wannan matar da ke tattaunawa da kai tana kai kukanta zuwa ga Allah na abin da mijinta ya mata Allah ya ce ubangiji ya ji tattaunawar ku Allah kuma dama mai ji ne mai gani ne sai Allah ya ce alladina yuzahiruna min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatihim illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkara min alqawli wa zura wa anna allaha lasami'un la'afun ghafur haka naji ma ayar da mata ma didi ba wa inna allaha la'afun ghafur Allah ya ce hakika wanda suke zihari ga matansu ba iyayensu da suka haife su bane iyaye su ne da suka haife su ka tsugunna suka haife su da haka abin da suka faɗa Allah ya ce munkara min alqawli wa zura Allah ya ce mummunan magana ne kuma ƙarya ne kage ne to da haka Allah sai ce dukkan wanda yake so ya kuma wa matarsa to ya yanta baiwa ko ya azumi guda 60 min qabli an ya tamassa daga naka to ki je ki ga mijin ki gado ka Allah ya kawo kafin ku koma aure sai ya yanta baiwa ko sai ya ciyar da miskine guda 60 ana ka samu fita akan zihari da wannan ko malamai suka samu wata ka'ida duk wani abu na zamani Allah sai wato ubangiji zai wani abu wata magana Allah zai yi amma sai kana ganin aikin ta sai wani abu ya faru a ƙarshen duniya sai a gane asalin aikin ayar da Allah ya ce in ummahatihim illa allahi waladnahum ai iyayensu mata su ne wadda suka haife su da aka zo yanzu ana IVF shine a ɗauki kwan mace a sa a cikin kwalba a hada da maniyin mijinta yayi fertilizing sai a dauka a sa a cikin mahaifiyarta akwai matar da ba ta daukan ciki saboda matsalan mahaifan ko saboda wasu matsaloli take fama da su to sai a hada jinin al'adarta kwantan za a sa tube a ciro kwanta din daga kwibbinta idan aka ciro sai a dauki maniyin mijin sai a hada under favorable condition a cikin lab a sa a kwalba a yi fertilizing din kwan da maniyin in ya fara zama yaro suka haɗu an tabbatar da sun haɗu yanzu sun zama zygote sun zama ɗa to sai a sa a mahaifarta ta haife shi malamai suka ce wannan halal ne to amma yanzu da aka ɗauki kwan wata mata da maniyin wani miji sai aka sa a mahaifar wata mata misali mutum yana da mata biyu wannan mahaifarta ba za ta riƙe yaro ba kuma ba ta haifuwa ba duk ciki na barewa sai aka ɗauki kwanta aka ɗauki kwan mijinsu sai aka sa a mahaifar uwar gidan
idan uwar gidan ta haifo dan sai malamai suka ce dan ba na wannan matan Allah ya ce in ummahatim illa allati wa ya'i waladnahum uwar da take haifa hansa ayansa sunan uwa ita ce uwa da ta tsugunna ta haife ka wadda ba ita ta haife ka ba ta ansa sunan uwa wadda ta tsugunna ta haife ka Allah ya ce ummahatihim uyayensu mata sune wadda suka haife su kenan ko da kwan ba na ta haife ka ita ce yanzu uwa shi yasa ba su yadda a dauki kwan wata a sa a mahaifar wata ba sai dai kwan mace a sa a mahaifarta mun gane karatun kaga sai yanzu ga real application na ayar ma yanzu ashe Allah ya sani za zo a yi biya fa gaba gashi yanzu ana ta yi da haka manzo Allah ya ce Allah ya san abin da kuke kai duk abin da kuke Allah ya sani ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa as-sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ainama kanu thumma ma'amil yawm al-qiyamah duk abin da kuke Allah ya ce in ku biyu ne Allah ya ce ni na ukun ku in ku uku ne Allah ya ce ni na hudun ku in ku biyar ne Allah ya ce ni na shidan ku Allah ya ce kai in kun zan sama da haka Allah ya ce ina nan a wajen in kai kadai ne a daki da kai sai kai a daki Allah ya ce ina nan tare da kai 247 wa qaulul jariya manzo Allah ya ce wata baiwa aina Allah ke yarinya ina Allah yake baiwa ce ta tafi sai kiwo sai ta uban gidanta laifi ta yanka dabba to mai gidanta laifi tana zuwa ya kwada mata mari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari a wata riwaya mai gidan da zai ce ya manzo Allah na wa Allah laifi akan baiwata me faru manzo Allah ya ce wallahi manzo Allah na ma da baiwata ce ta mun laifi manzo Allah ya ce aje a kawo ita aka kawo baiwar manzo Allah sai ya ce mata aina Allah yace ki baiwa ina Allah yake qalat fis sama'i yace Allah yana sama qala man ana manzo Allah ya ce ni kuma waye ne qalat anta rasulullah tace kai ma'aikin Allah ne qala atiqaha fa innaha mu'mina manzo Allah ya ce ka yanta ta dan mu'mina ce tunda har tana da ilimin ta san Allah yana sama a mu'mina ce wannan yanta ta daga nan ta samu yanci to sai mu tsaya nan sai mu tashi ru'yatul mu'mina rabbihim fil janna yadda mu'mini za su ga Allah a gidan aljanna Allah ka kai mu aljanna ganin Allah ya fi aljannan ma daɗi da haka shine mu tashi ma insha Allah za mu tashi karatu akan yadda mu'mini za su ga Allah a gidan aljanna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد فسبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم